Masu kallo Assalamu alaikum. Sunana Aminu Umar Maɗaci daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu mai suna Rayuwar Dabbobi. Shiri ne da ke dubo nau'in dabbobi domin jin yadda rayuwarsu take. Don haka, sai ku biyo mu don ganin wace dabbar muke da ita a yau. To jama'a barkanmu da dawowa. A yau za mu hasko muku rayuwar Sarkin Dawa wato Zaki. Sunansa da Larabci Al'asadu, su ko Turawa suna kiransa Lion. Shin ka taɓa karo da zaki a dawa? Ko kuma ka taɓa hango shi daga nesa? To a yau mun zo maka da kaɗan daga cikin wasu muhimman al'amura ya kamata ka sani dangane da rayuwar zaki. Yanayin rayuwar zaki aba ce mai ban sha'awa da ke tattare da matakai daban-daban tun daga haihuwa zuwa girma. Daga farko, zakanya takan ɗauki ciki wanda ka iya kaiwa kusan kwanaki 110. Mafi yawanci takan haifi 'ya'ya daga kan 1 zuwa 4. Akan haifi 'ya'yan makafi, sannan sukan auna nauyi kusan nauyin kilogram 1.5. Daga haihuwa zuwa makonni 2, waɗannan 'ya'yan suna da matuƙar rauni, saboda haka da su da mahaifiyar tasu suke ɓoye cikin duhun itatuwa da bishiyoyi don gujewa mafarauta. A nan ne uwar take shayar da su madarar nononta da ke kunshe da abubuwan gina jiki da ƙwayoyin rigakafi na musamman, kariya daga cututtukan da ka iya shafar 'ya'yan nata. Jirajiran zaki sukan bude ido kusan kwanaki 10 bayan haihuwa, suna fara rarrafe, daga baya kuma sai su koyi tafiya daga makonni 2 zuwa 8. Haka zalika, tun daga kimanin makonni 6 zuwa 8, 'ya'yan sukan fara cin naman da mahaifiyarsu ta farauto musu, amma duk da haka tana ci gaba da shayar da su nono. 'Ya'yan zaki sukan kasance a cikin manya, suna lura da kuma kwaikwayon dabarun farauta masu muhimmanci. Yin wasa tare da 'yan uwansu yana taimaka musu haɓaka alaƙar zamantakewa da haɓaka iyawarsu ta zahiri. Waɗannan 'ya'ya na zaki a wannan mataki sukan iya neman abinci da kansu, amma har yanzu suna dogaro da iyayensu don samun isasshen abinci da kuma kariya. Yara ƙananansu a wannan lokacin suna haɗa ƙarfi da kuma girma cikin sauri, sukan shiga mataki na samartaka daga kan shekara 1 zuwa 2. A wannan mataki, matasan zakunan suna taka rawa sosai wajen farauta, ko da yake har yanzu ba su ƙware kamar manya ba. Kamar dai sauran halittu, matsayin jinsi yakan fara fitowa fili a wannan mataki. Maza sukan fara haɓaka mazantakarsu, yayin da mata suka fi mayar da hankali kan ƙwarewar farauta da renon yara. Matakin girma na farko yakan fara ne daga shekaru 2 zuwa shekara 3. A nan za su fara zawarcin neman haihuwa. Mata daga cikinsu sun fi saurin girma. Su ko mazajen sau da yawa waɗanda suka fi kowa ƙarfi cikinsu suna tilasta wa sauran samari barin jikin iyayensu, ko dai su haɗa kai da wasu samarin ko kuma su zama makiyaya. Wani abin ban sha'awa shine haɗin kan da matan zakuna suke da shi. Mata yawanci suna kasancewa tare da iyayensu mata, ko kuma sukan iya shiga wata tawaga ta mata da ta dace da yanayinsu. Daga shekara 3 zuwa 4, zakuna sukan shiga sahun manya kuma masu iya farauta da tsananin ƙarfi. Za su kasance cikin mataki na tsananin ƙarfi har zuwa shekara 8. Tsarin zamantakewarsu kuwa, maza sukan yi haɗin gwiwa don kula da sansanin nasu da kuma kare zuri'arsu. Mata kuwa suna ba da ƙarfi wajen farauta da renon yara.
In ko aka bi batun shugabanci, mazaje masu rinjaye suna sarrafa damar samun mata masu kiwo da kare yankunansu. Su ko manyan mata sun fi yawan farauta. Zakuna galibi suna farauta cikin rukuni don ɗaukar manyan ganima irin su jakin daji, ɓauna da makamantansu. Daga shekara 8 zaki yakan fara nuna alamun tsufa kamar zubar da haƙwara, raguwar ƙarfin jiki da rashin ingancin aikin farauta. A wannan mataki, mazan zakuna masu ji da ƙarfin samartaka sukan iya ƙalubalantar su kuma hamɓarar da su daga mulkin sansanin nasu gaba ɗaya. Wani abin tausayi da wannan halitta shine ƙalubalen rayuwa da suke shiga lokacin da suka tsufa. Sukan samu matsaloli wajen samun abinci. A cikin dazuka, zakuna yawanci suna rayuwa har zuwa shekaru 10 zuwa 14 cikin zaman talala. Za kuma su iya rayuwa har zuwa shekaru 20 ko ma sama da haka cikin wannan yanayi. Yayin da manyan zakuna ke da ƙarancin ababe masu iya farmakarsu, amma suna iya mutuwa sakamakon raunin da suka samu ta faɗace-faɗace a tsakaninsu ko kuwa hatsarin farauta. Sannan abubuwa kamar ƙarancin girma, cuta da addaba daga mutane su ma suna tasiri wajen yanke tsawon rayuwarsu. Masu kallo da fatan kun ji daɗin shirin, sai ku tara a shiri na gaba akan wannan tasha daidai wannan lokaci domin ganin wace dabbar za mu karanta. Sannan kuma za ku iya bibiyar mu akan tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok a NDC Studios domin samun sauran shirye-shiryenmu. Madadin abokan aiki, ni da na gabatar nake ce da ku. Bisalam.